wallahi yabon gwani ya zama dole. Ta tabbata tabbas shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Chani namijin duniya ne. A gaban da Amerika take ji da izzarta da zaluncinta ta murƙushe wanda ta ga dama, har manyan daulolin musulunci ƙasashen nan tsoron ta suke ji, amma lokacin ne wannan shugaban ƙasar Abdurrahman Chani yake wato ja da ita, yake tanka mata, yake dungura hanta. Wannan gamayya na AIS wallahi inda lokacin Gaddafi ne mai wannan ƙasa, na rantsi da Allah sai ya yi motivating, sai ya ƙarfafe su, amma sai dai sun zo a lokacin da mazaje masu kishin Afirka sun tafi. Yau ka duba gani abinda shugaban ƙasar Nijar yake fara, dan Allah mai kan mu adalci mu 'yan Najeriya. A gaban da Tinubu akan wannan munafukan dimokuraɗiyya mai shanya jinin al'ummar Afirka, mai lalata addinanmu, akan saboda sun fita ya ce za su yaƙe su, sai da mutanen Najeriya suka nuna ba sa goyon baya da malamanmu da dukkanin al'ummar musulmi 'yan arewa, sannan fa aka samu rigimar ta kwanta. Ka nuna musu ƙiyayya akan turawa, ka zamto karansu, za ka zo ka yaƙi 'yan uwanka maƙotanka katanga da katanga. Ba mu da ƙasar da muke da kusanci da su kamar Nijar, amma haka ya rufe idansa shugaban ƙasarmu ya ce zai yaƙe su. Amma yanzu 'yan uwa musulmi ku duba ku gani, tare da wannan abin, amma haka Abdurrahman Chani ya gaya mana cewa a yankin Maiduguri fa ga base da ake ƙoƙarin wato assasawa na ƙasashen waɗannan turawa, inda ake so a ruguza 'yan arewa, saboda ya nuna kishin me yake. Wasu suka siyasantar da al'amarin suka nuna ba gaskiya ba ne, sai daga baya kuma Allah ya bayyana gaskiyar abin da ya faɗa, har jirgi mara matuki suke amfani da shi. Sanda ya faɗa aka dinga ɗauka ba haka ba ne, ashe ƙauna ce yake nuna wa mutanenmu. Yana ganin yankinmu na arewa ya ce shi uwa ɗaya uba ɗaya ne, duk ɗaya ya ɗauke mu, musulmai, harshe, ƙabila, auratayya, kasuwanci. To yanzu ku duba ku gani, aka zo abin ya faru kuma aka ce gaskiya ne abin da ya faɗa. Aka zo gashi nan a karo na biyu suka ce za su yaƙe mu, Amerika za su ruguza arewa su farmaki addinin mu na musulunci. Sani ya ƙara fitowa ya ce to tabbas duk abin da aka hari Najeriya shi ma zai shiga, domin 'yan uwansa ne. Kullum alakanta kansa yake da arewa arewa arewa, amma mu 'yan arewa mu daga cikinmu akwai dabbobi. Yanzu aka wasu ke tunanin wai Tinubu ya zarce. Babban kuskuren da za ku yi, na rantsi da Allah wannan dimokuraɗiyyar ta ci gaba da numfashi a arewa ko a ƙasarmu Najeriya, wallahi ko suna so mutanen Nijar ko ba sa so, ba mu da inda za mu yi gudun hijira mu gudun mu faɗa face dai dole Nijar. Tunda Chani ya ce 'yan uwansa ne, jini ne, yana ɗaukan mu duk ɗaya ne. Ko da wasu daga cikin 'yan ƙasa suna ganin 'yan arewa ba 'yan uwansu ba ne, shugaban ya yarda, kuma dole duk fitinar da ta faru dole ne wajen mafakan mutanen Najeriya 'yan arewa. Ba su da inda za su da fice nan ne mafi kusa da mu. Amma ya zo ya ce tabbas in aka yaƙi Najeriya zai shiga, tare da cewa fa shugabanninmu sun nuna ƙinsa, sun so su kashe shi, sun so su ja mai bala'i, amma a haka mu mutane yake kishi. Wannan ya nuna tsantsan al'umma yake kishi. Kaga ashe dimokuraɗiyya take maganar kishin al'umma, ƙarya take, munafuka ce. Ga mai kishin al'umma ɗin Chani, kaga karo na biyu kenan. Haka aka zo yanzu gashi a karo na uku. Ba fa ƙasar Nijar aka sa wannan takunkumin cewa Amerika ta hana biza wa 'yan Nijar ba, a'a 'yan Najeriya aka ce an hanawa. Shiru kake ji shugabanninmu kawai sun yadda ba mu da muhimmanci, ba su a kishin mu. Amma saboda abu Najeriya wannan abun, Abdurrahman Chani ya fito yanzu gashi ya sanar kamar da Freedom ta rawaito cewa daga yau din nan ya haramta wa duk wani ɗan Amerika shigowa ƙasar Najeriya, biza ba za a bashi ba, kowace irin alaƙa zai an hana shi. Ka duba izza dan Allah. Sojojin me yasa ba za ku irin wannan ba? In an yi magana ku ce a duniya mu ne na kaza, a bangaren karfin soja a Afirka mu ne na kaza, muna da sojan ruwa, muna da sojan ƙasa, muna da mizan, muna da waye kayan yaƙi, a ta wani comparing tsakanin ƙasa kaza da ƙasa kaza. Ana ce mana Giant of Africa, Ifriqiya. Ina Ifriqiya take nan? Da namijin soja yana dungur hancin Amerika. Shi sa na ce muku tabbas inda lokacin Gaddafi yana raye ne, wannan wato haɗin gamayya na AIS, Mali da Burkina da Nijar, wallahi da Gaddafi zai ce tabbas ya samu matasan da yake so, sai an ɗaga Afirka ta kowace ƙasa ko ta kowane yanki a duniya. Me suka fi mu? Tattalin arzikin ƙasa ko me? Amma kawai mun zamto kannikan su. Faransa ba su suka rene mu ba, amma yau a ce wa Tinubu shi zai gayyato wasu su ne za su zo su shiga cikin al'amarin mu. Amerika ba su suka rene mu ba, yau ya zo ya ƙaƙabo su, dole wasu an shigo da su.
to wallahi abin da ya faru a Maiduguri kake tunani kai ɗan Kano, ko abin da yau ya faru ɗin nan a cikin jihohin Sokoto, to fa abin da ya ci Sokoto ba zai ƙyale Kano ba. Ba sai ya zo kanka ba, kar mu zamto cewa in jifa ya tsallake kanka ya faɗa kan kowa, wannan ba musulunci ba ne. Yau ku duba ku gani, ga kishi da Tani ya nuna mana akan cewa an hana 'yan ƙasanmu Najeriya, an haramta musu biza Amerika, haka ya ce to shi ma ya haramta wa 'yan Amerika biza shigowa ƙasarsa Nijar. Mu Najeriya me yasa ba za mu iya wannan ba, ko magana ba mu ba, saboda tsoro da rashin kishi. Allah wajen nake lalace, kuma wallahi duk mutanen mu 'yan arewa kuke ba da mu wallahi. Ku ne yanzu har kuke wani zaƙewa wai ana waƙa wai Tinubu continue. Dan Allah mai hankali, inda mutum ba dabba ba ne, zai ƙara yadda ya yabo inna 'yan dimokuraɗiyya shashashu marasa albarka 'yan giya lalatattu. Da haka wannan AIS ɗin yanzu na fahimci tabbas abin da suka yi daidai ne, kuma kishin al'umma suke da gaske. Inda a ce mutanenmu suna kishin mu wayayyu ne, ai sai dai su mara wannan AIS ɗin baya a zo a ɗaga Afirka, tunda kun ce Najeriya ita ce babbar ƙasar Afirka. To amma ba nan bane a ransu, sata, su mai da ku bayi, su sa muku tsoro da talauci, su firgita ku baya da za ku zama karnukansu. Wai talaka kuma zo shi yake wai haƙiƙi cewa akan waɗannan mutanen wai sai wani 2027. To yanzu saura 'yan watanni zaɓen. Za ga da mutanen ba su zamto dabbobi karnuka su manta da komai. Yanzu dai wannan harin da suka fara kawowa ya ishi duk mai hankali ya gane cewa tabbas duk maganar da Sani ya faɗa wallahi 100% gaskiya ce. Ya rage naku kuma ko ku yi aiki da ita ko ka ku yi. Allah dama ya ce fasatadhkuruna ma aqulu lakum. Da sanin za ku tuna abin da na faɗa muku. Dama Tani shi ma ya ce za ku wannan magana da ya faɗa amma ƙarya ne za a gani, gaskiya ne za a gani. To gashi ta faru. Yanzu to sai ku gane cewa shin abin da ya faɗa haka ne ko ba haka ba. Kai ka fito kana wa kishin ƙasa, ai duk lalacewar ƙasar mu Najeriya shugabannin mu ne, to shikenan ku zauna su ci gaba da kashe ku. Duk wani abu da zai Tani yayi, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya sa ya gama da duniya lafiya, Allah ya ɗaga darajar shi da kima shi, ya fi mai kurakuransa. Tunda shi ma ɗan adam ne, mutum mai kurakurai. Amma wallahi ya nuna mana ƙauna da ƴan uwantaka. To kawai matsalan yana nuna kishi ne ga waɗanda mafi yawa dabbobi ne, ba su san kishin kansu ba.